saboda cikakken yanci da ya gwada bai san mutuncin addinin shi ba bai kishin addinin shi matar shi fastoci alfahari yake da wannan sannan cikin ƴaƴan da ya haifa ma akwai kiristoci to yanzu ina abun kirki ina abun a zo a gani cikin musulmi irin wannan ta ya za a addinin musulunci ya ci gaba don wannan ya faɗi sannan shi abokin takarar tashi da kai ne ya ce shi ba zai shiga gwamnati don kare musulunci ba kare musulunci aikin sarkin musulmi ne ya yi wannan magana a kwanakin baya aka yi ta hitowa ana ƙoƙarin a kare magana ya dai faɗe ta so yanzu wanda shi addinin ba aikin shi bane kare shi ta ina addini zai samu matsala don bai kai ba menene matsala addini cikin wannan ya hito dukkan su musulmi ne ba wanda zai kore su daga musulunci amma dai kai ka san cewa ba za ka bi gaba kai alfahari da cewa musuluncin su irin naka ne yadda suke musulunci haka ke yi ba domin tun musulmi da ya sa abin da yake ya zai tsaye ya ba dan shi tarbiyya ya zama musulmi irin shi dan haka shi yasa muke godewa Allah bayan ya mamu ni'imar musuluncin ya tado mu cikin zuriya take zuri'a musulma kuma mu ma yasa ƴaƴan mu suka zama musulmi shi fa alfahari yake da ƴaƴan shi ba akwai wanda ba musulmin ba to ira a cikin ƴaƴanka akwai wanda ba musulmi ya gwada tun daga kai kanka tun daga gidanka anaka musulunci kana da matsala sannan yanzu ka lura ko sallah ya zo yi bisa kujera yake amma in za a yi rawa daga tsaye yake ko ba haka duk ba ku taɓa gani yana rawa tsakani da Allah daga tsaye zai yi ta amma aka zo sallah sai a samu kujera sau yanzu irin wannan shine har musulmin da addinin musulunci ya samu matsala saboda bai kai labari ba ta wace fuska idan Buhari zai yi gwamnati malam musulunci ya samu matsala wa kake tunanin kuma in ya ba za a samu matsala ba musulunci bai taba shiga halin da ya shiga irin wannan lokacin ba an kawo lokacin da muna ji muna gani sallar juma'a ta gagare mu nan kuma kowa ya sani akwai raunin addini domin cutar da ake magana mafi rinjayen tunani da musamman ma daga baya ta bayyana cewa abin da ake faɗi ba haka yake ba dama da yawa cikin bambaye ta akwai tannan ba muka kawo muna ji muna gani yanzu aikin hajji ake zuwa tun ya tada aikin hajji ana zuwa ƙasa da naira miliyan 1 wannan shekarar da aka je aikin hajji miliyan 2.5 aka biya to irin wannan har wani abin tutiya ne ka ce dan wannan ya kai labari musulunci ya ci gaba in ya faɗi ya ci baya to addinin musulunci Allah bai rata shi da Bola Tinubu ba kayan ya zo Najeriya an yi musulunci dan fodiyo jihadi ya musulunci ya kawo ina dan fodiyo yake yau an fasa musulunci ba fasa ba sai dai shi zaka shaida gudunmuwar shi da alkhairin da yawa addinin musulunci yana nan kuma ko shakka babu zaka ce shuka tai har da ita ce take fitar da ƴaƴan da musulunci yake ribata yau amma da Allah ya dauki rayuwa